Yau so ne ya sa zuciya ta kosa, sanadi na so ne na zalima tafiya ta yi nisa. Dai gamo da so rai na yayi fari, ban yi da can sanadin so zan bautewa. Dai gamo da so rai na yayi fari, ban yi da can sanadin so zan bautewa. A sanadi na so a yau har kuka nake, ban yi zato ba gashi so yayi mun sarkake. So ya ingiza ni na yi rashin fuffuke, na yi ni so ciki na so da zaton zan fake. Labari na zuciya yau zan ambato. Ce bambantuwa a watan azumi muke bayan shan ruwa, na yi shirin na je ziyara gun yan uwa, kan hanya na tafiya ta nisantuwa, soyayyar da zuciya ta bambantuwa. Sannan zuciya faɗa shi ne lafiya, wata diya na ganta gefe sai na tsaya, kai mata sallama na ce wai shin lafiya, domin zuciya ta neman sarƙaƙiya, in na kula ta san ba za ta fahimce ni ba. Bayan sallamar ta amsa sannan kuma sai mata tambaya ta amsa min duk kuma, wai ita 'yar garin Kano ce amma kuma ta zo nan gari na Borno hutu kuma, gashi cikin dare ta zo babu abin hawa. Ki ji damuwa ni a gare ki yanzu zan zamto garkuwa, kai min godiya na ce san ba damuwa, ba sabis gari bare mu kira yan uwa, sai na rike jakar da zan kai ta zuwa gida. Kan hanya na tafiya hira kawai muke, dukka abin da na faɗa sai fara'a take, har kai tambaya garin wai a ina nake, na ce ni garin Potiskum daga can nake, barna su can na zo ni hutu ne gaskiya. Mun sha tafiya na kawo ta zuwa gida, mun kai sallama na ce zan koma gida, kai min godiya ta ce in gaishe gida, amma gobe za ta so na shigo har gida, wai maganar da za mu yi kar na yi mantuwa. Shiru ko da na je gida na iske su zuru-zuru, tashin hankalin su kar na yi gaban zuru, na ce kar su damu duka garin ya yi shiru, sai na wuce na nufi daki don kwanciya. Na kwanta cikin dare sai nazari nake, domin zuciya ta samu gurin fake, har asuba ina a kwance tunani nake, gobe ta zo na furta so don samun sake, kyakkyawar diya ba zan samu kamar ki ba. Washe gari da safe na tashi na yau shiri, kudirin zuciya gare ta ke yin hari, ni da aboki na abbatu muka yi shiri, titi duk abin hawan na kula ba guri, sannan karka manta ba sabis ɗin kira. Sai bayan haka sai daga al'umma suna ta shiga mafaka, wai ba lafiya gari na da barraka, mun ka shige gida a rai ba mu zaton haka, kwana uku ba fita na shiga damuwa. Dan na ukun na fita zuci ina da zari, dan nufi anguwar da na kai ta cikin gari, babu abun hawa a hanya sai ayari, jama'a na ta yi jira ba wani jinkiri, na isa anguwar su ban yi zaton haka ba. Ko da
na je na iske mummunan lamari wanda ya sanya zuciya ta wa hatsari. Na shiga damuwa kaman amman sihiri, sai ku biyo ni dan akwai babban lamari. Ban yi zaton Jamil MJ zan rayu ba.